Yadda ake haɗin ganyen gwaiba mai matsa ciki da wajen gaban mace. ‘Yan uwana maza da mata, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu. Wanda a cikin shirin namu na yau, a yau zan yi magana ne akan ganyen gwaiba. Wanda akwai ganyayyaki da ake amfani da su domin ganin cewa an magance matsalolin da suke addaban mata, wasu kuma na ƙarin ni'ima ne, wasu kuma na ƙara ruwan maniyyi ne, wasu kuma na matsa gaban mace. Wanda a yau dai ganyen da za mu yi amfani da shi ganyen gwaiba ne. Wannan ganyen gwaiban dai kamar dai yadda muka sani, gwaiba dai ba ɓoyayyen aba ba ce. Ganyen gwaiba yau yana da matuƙar tasiri, wanda bincike ne ya tabbatar da haka, wanda a yau kuma za mu yi amfani da shi domin ganin cewa mace ta matse gabanta ciki da wajen gaban mace. Wanda akwai ababen da za ku gani, akwai na sha, wanda in mace ta sha shi ne zai matse mata daga ciki, akwai kuma wanda abin da idan mace ta yi amfani da shi wanda zai matse mata kuma waje. To a yau abubuwan da za mu yi amfani da su, abubuwa ne waɗanda za su matse ciki da waje na gaban mace. To idan wannan shi ne dai zuwanku na farko, kada ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribe. Ta haka ne da zarar mun yi sabon bidiyo mun ɗora za a sanar da ku ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan kada ku manta ku danna mana alamar nan ta like, wato alamar babban yatsa, domin ƙarfafa mana gwiwa ganin cewa muna kawo muku shirye-shiryenmu masu inganci. Sannan kada a manta da share na wannan bidiyon, ga masu tambaya sai a yi rubuta a comment section, wanda in muka duba muka gani insha Allahu za mu amsa muku tambayoyinku, in na shawara ne wanda za mu ba ku. Kamar dai yadda na ce, yadda ake haɗin ganyen gwaiba mai matsa ciki da wajen gaban mace. To yadda za ki nemi kayan haɗi ne kamar haka, wanda zan lissafo su a yanzu za ki ji su. Da farko dai za ki samu ganyen gwaiba, wanda shi ne babban jagoran wannan haɗi namu na yau. Sannan za ki samu bagaruwa, bagaruwan nan ana nufin bagaruwa 'yar gida, bagaruwa ta mata ba ta Saudiyya ba. Domin yawancinmu wasu bagaruwa ɗaya suka sani ta Saudiyya, to ba irin wannan ake magana ba a nan. Wannan ana nufin bagaruwa ne ta Hausa. In kika je wajen masu kayan koli kika ce, masu saida kayan ƙamshi kika ce a ba ki bagaruwa, su kansu sun san abin da za su ba ki. Sannan abu na ƙarshe shi ne za ki sami kimba. Kimba dai shi ma a wajen masu wannan kayan ƙamshi ake sayarwa. Ita kuma ganyen gwaiban, duk gidan da kika san akwai bishiyar gwaiba za ki iya aikawa a ɗebo miki. Zan ƙara maimaita ababen da za a nema. Da farko dai za a samu ganyen gwaiba, sannan za a samu bagaruwa, sannan za a sami kimba. Yanda za ki yi wannan haɗin shi ne, za ki samu ganyen gwaiba mai kyau, za ki wanke shi, in aka kawo miki za ki kakkaɓe shi domin kin san zai iya zuwa da ƙwari ko kuma ƙananan gizo-gizo na bishiya. To za ki kakkaɓe shi, sannan za ki tsintsinke shi, sai ki wanke shi a cikin ruwan ɗumi da ɗan ruwan gishiri haka, domin idan akwai wani sinadarin da zai maƙale wanda zai iya kawo cikas a wannan haɗin, to kin ga wannan gishirin zai kashe shi, musamman ma gizo-gizo, wanda gizo-gizo ƙwaro ne mai matuƙar haɗari. To in kika samu ganyen gwaibanki mai kyau kika wanke shi, sai ki tafasa sosai. In kika sa shi a kan wuta, ita ma bagaruwarki za ki wanke ta sai ki haɗa a ciki. Sannan da shi ma kimban, shi ma za ki ɗauraye shi saboda ƙura, ki cire musu datti, domin abu ne wanda za ki sa a al'aura, ko kuma in ce abu ne wanda za ki tsoma al'aura a ciki, bai kamata ba a ce a samu datti. To in kika yi harhaɗa waɗannan ababen guda uku da ganyen gwaiban nan da bagaruwa da kimba, za ki tafasa su ne su dahu sosai. Bayan sun dahu sosai sai ki zuba a baho, wato a wani mazubi da za ki iya shiga ciki, sai ki yi mintuna 10. Bayan minti 10 sai ki fita. Amma in kika zuba ba wai da zafin shi yana ƙona ki ba ake so ki shiga, a'a,
za ki bar shi ne ya huce da kanshi, ba wai kuma za ki sirka ba ne. Idan ya huce kika taɓa kika ji daidai da yanda za ki iya zama, sai ki shiga cikin bahon sai ki zauna aƙalla na minti 10 zuwa minti 15, sannan sai ki fita, sannan ki samu sannan in kika yi wannan daga baya, kamar yanzu in kika shiga da safe, da yamma kuma sai ki samu kuma wata bagaruwarki da kin ba daban sai ki dafa. Bayan kin dafa, da yamma in kika dafa shi ma sai ki shiga ko kuma ki dinga kama ruwa da shi. Insha Allahu za ki samu biyan buƙata na wannan na matsalar buɗewan gaba, wanda yana da matuƙar tasiri insha Allahu. Cikin ƙanƙanin lokaci za ki ga canji da iznillahi ta'ala. To alhamdulillah, duka-duka dai a yau a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. Mun gode, sai mun haɗu da ku a cikin wani sabon shiri namu na gaba. Kada ku manta da like da share na wannan bidiyon. Mun gode, sai mun haɗu da ku a cikin wani shiri namu na gaba domin ganin cewa me muke ɗauke da shi.